Assalamu alaikum. ‘Yan uwa mu dinga bin duniya a sannu dangane da neman arziki. Abin da kaɗai ake bukata a gurinka shine nema. Na biyunsu ku addu'a. Yayin da kai waɗannan biyun a nema, ka yi abin da za ka iya, saura ka bar wa Allah. Imam Shafi'i yana faɗa a wasu baitukansa ya ce, La ta'jalanna falaysa ar-rizqu bil ajli. Ar-rizqu fil lawhi maktubun ma'al ajli. لو صبرنا لكان الرزق يطلبنا لكنه خلق الإنسان من أجله. yace kar mai gaggawa saboda arziki ba abun gaggawa bane, abu ne rubutacce da aka rubuta shi a lauhin mahfuz tintintiri. Idan da za mu yi haƙuri da arziki zai zo ya riske mu kamar yadda muke neman sa, amma saboda me ba za mu iya hakan ba? Saboda an halicci ɗan adam yana da gaggawa. Abin duk da yake naka ne da sannu zai riske ka komai rauninka. Abin da yake ba naka ba kuwa ba za ka same shi ba duk ƙarfinka. Saboda haka wajibi ne ɗan adam ya sani cewa abin da yake nasa ne, wanda ba nasa ba ne. Ya yi ƙoƙari yayin da ya riko da sababi kawai ya jira, saboda shi ne abin da zai iya yi. Allah ya sa mu dace.